Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka wannan samartaka da kai a me ka kare shi, sai ka ce a hidimar addini da taimakon jama'a ka kare, kaga aika ci jarrabawar ka. Shekaru na ƙuruciya, shekaru na samartaka, shekaru na kasantuwarka matashi, wannan lokacin yana daga cikin lokacin da Allah ke hisabi a kansa na daban da duk abin da ya shafi sauran rayuwarka. Idan aka tsaye da bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama, binciken da za a mishi a lokacin rayuwarsa na samartakarsa daban ne da kuma binciken da za a mishi akan sauran rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min indi rabbih. Kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama idan aka tsaida shi a wajen hisabi, hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce har sai an mishi waɗansu tambayoyi 5. Daga cikin tambayoyin da za a mishi, annabi ya ce akwai waɗansu tambayoyi 5. An umrihi fi ma afnahu. Allah ya ce za a tambaye shi rayuwarsa a me ya karar da ita. Shekara 50 kai, 30 kai, 100 kai, 70 kai, dukkan adadin shekarun da Allah ya baka zai tambaye ka, ya ce ka mishi bayani a me ka karar da waɗannan shekaru. Sai kuma ya ce wa an shababihi fi ma abalahu, sannan Allah zai tambaye shi akan samartakarsa a me ya tafiyar da shekarun samartakarsa. Kaga tunda an tambaye shi rayuwarsa gaba daya, ai kaga har samartaka ta shiga, to amma sai aka sake ware wannan lokaci na samartaka, aka sake tambaya a kanta na musamman, saboda ita damar da mutum ke da shi a wannan lokacin daban ne da sauran lokaci na rayuwarsa baki daya. Ka sani Allah zai tambaye ka akan waɗannan shekaru da yau kake rayuwa a cikinsu. A wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irtanim khamsan qabla kamsin. Annabi ya ce ka ribata, ka ci moriyan waɗansu abubuwa 5 kafin waɗansu 5 su cin maka. Na farko sai ya ce shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufanka. Dan uwana, ka zauna ka yi nazari. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa, duk abin da ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wallahi abun za ka gan shi kamar rana. Likulli naba'in mustaqar. Duk wani labari ko bayani da Allah ya yi, Allah ya ce za ku gan shi a ƙasa a tabbace. Saboda haka shekarunka na samartakanka, wannan lokaci na ƙuruciyarka, karka bari ya tafi a banza, saboda dama ce da Allah ya baka wadda za ka amfani kanka, ka amfani zurriyarka, ka amfani al'ummarka, ka amfani addininka. Idan ka bar wannan daman ta subce, to damammaki da yawa a rayuwar duniya ma sun subce maka. Yana daga cikin abin da yake dole matashi ya yi ƙoƙari ya amfani samartakarsa da shi, shine neman ilimi. Neman ilimin addini, neman ilimin zamani, neman ilimin sana'a. Ya zam wannan rayuwar kana da ilimi wajen gudanar da ita a duniyancenka da kuma a addinancenka. Ka zalunci kanka, baka ma samartaka adalci ba idan ka karar da shekarun samartakanka a jahilci. Baka mori rayuwa ba, baka ɗana ba, kana matashi kuma matashi jahili. Ka zalunci shekarun samartaka, ka yi wasa da damammaki da za ka amfana duniya da lahira, kuma ka yi wasa da damammaki da al'ummarka za ta amfana duniya da lahira. Saboda haka na daga cikin ribar samartaka
yana daga cikin amfanar ni'imar samartaka shine neman ilimi. Karka yadda samartakanka ya kare a cikin jahilci na addini, jahilci na zamaninka. Yana daga cikin ribatar ni'ima na samartaka matsayinka na matashi shine karka yadda lokacin samartakarka, wannan shekaru dama masu albarka da Allah ya baka, ka bari kuma su kare a cikin sabon Allah. Kasan wani idan bai lalace ba, a samartakansa bai fanɗare ba, a samartakarsa bai yi gagara ba, har sai a ce ai kai baka mori samartakanka ba. Samartaka, karka bar waɗannan shekaru su tafi a lalace ba tare da ka amfane su duniya da lahira ba. Kamar yadda malam ya faɗa, karka ƙare su a harkar shiririta, karka ƙare su a harkar bin mata, karka ƙare su a harkar shaye-shaye, karka ƙare su a harkar da ba ci gaba ma rayuwarka, addininka, al'ummarka. Karka bar rayuwarka ta samartaka ta ƙare a haka. Waɗannan shekaru da yau kake ganin su tattare da kai, gobe ko jibi za ka ga ɗanka a wannan matakin, a lokacin za ka gane ka yi wasa da wannan damar. Idan ana tura ka makaranta ba ka so, ran da ka sa ɗanka a makaranta bai je ba, a lokacin za ka gane abin da kama babanka. A lokacin ne za ka gane ashe haka mahaifinka yake ji in ya tura ka makaranta baka je ba. Sai ka tura ɗanka makaranta ya wuce yawo, za ka ji abin da suke ji. To ka yi ƙoƙari ka tare waɗannan ƙofofin kafin kai ma waɗancan shekarun su cin maka. Yana daga cikin amfani da ni'imar samartaka da za ka yi, ƙarfinka da lafiyarka, kar ka bari ya tafi a wajen zalunci ko kuma ka taimaki zalunci. Duka mafarauta, maɓarnata, farautan matasa suke yi. Me yasa? Saboda su ne suke da ƙuruciyar da za su yi amfani da ita. Idan mawaƙi ne, matasa yake so. Mawaƙi ya zo neman wadda zai yi aiki da su, ya nemi masu furfura ne? Bayi bukatansu, matasa yake so. In mata ne, 'yan mata yake so. Idan 'yan siyasa ne, matasa suke so. Duk wadda ya buɗe fiƙarsa zai yi farauta, za ka ga matasa yake so ya farauta. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalensu lafiyayyu ne, saboda jinin jikinsu lafiyayye ne. Duk abin da ake bukata, to ka zama wayayye, ka sani wannan ni'imar da Allah ya maka matashi ba ta sayarwa ba ce, ta amfaninka ne da bayanka da al'ummarka da kuma addininka. Kar ka bar wani ya baka jaka 10 ya yi amfani da ƙuruciyarka. Kar ka bar wani ya baka jaka 10 ya yi amfani da lafiyarka. Abu ne mafi tsada da Allah ya baka, ka sarrafa shi yadda za ka amfane shi domin gobenka. Wata rana annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga Misira, ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. يا shiga cikin Misira sai ya samu waɗansu mutane guda biyu suna faɗa. Ɗaya ɗan uwansa ne daga cikin Banu Isra'il, ɗaya kuma baƙibɗe ne yana layin su Fir'auna. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Dan uwansa sai ya nemi ɗaukinsa ya kawo mai agaji akan abokin gabansa. Annabi Musa na zuwa yana ƙoƙari ya raba,
shi wannan bakibde sai ya bangaji annabi Musa fa wakazahu Musa, annabi Musa sai ya dunkule hannu ya naushe shi fa qada alaihi sai ya yarda shi gawa. Yana ganin ya faɗi kada sai ce hada min amali shaitan, yace wannan abun da nayi cikin fushi aiki ne na shaitan, innahu aduwwun mudillun mubin, yace kuma shaitan maki ne mai batarwa a fili. Kala rabbi, sai yace ya ubangiji inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta mini, innahu huwal gafurur rahim, fa gafara la, Allah ya gafarta mishi, innahu huwal gafurur rahim, Allah ne gafara ne mai jin kai. Hakan ya faru ne kafin ya zama annabi manzo, amma duk da ya tuba ya ambaci abinda yayi aiki ne, ingizawa ne irin na shaitan. Kala rabbi, sai yace ya ubangiji bima an amta alayya, saboda ni'imar da kamun ta lafiya da karfi da dama, falan akuna zahirar lil mujrimin, yace amma dai bazan taba taimakon mujrimai ba. Wani mara gaskiya yace na kawo dauki ne akan za a zalunce shi, yace to amma dai bazan taba amfani da ni'imar da kamun in taimaki masu laifi ba. To kai ma matashi, karka yadda samartakanka, shekarunka, ƙuruciyarka ka yi amfani da shi wajen taimakawa azzalumai. Su yi amfani da ku a siyasa, a bugi wasu, a ɓata zaɓen waɗansu, a ƙwace zaɓen wasu, a zai a yi ɓarna, duka kuma da ƙuruciyarku da lafiyarku. Gobe ko jibi in wannan ni'imar ta kushe, to kuma da su ajiye ku. Yana daga cikin godiya ga Allah bisa ni'ima na samartaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, shine taimakon gaskiya da kuma taimakon addini. Ka sa ƙarfinka, ka sa lafiyarka, ka sa basirarka wajen ganin aikin alkhairi ya ci gaba. Akwai abin da in ba ku ba matasa ba zai yiwu ba. Maimakon a yi amfani da kai wajen barna da mummunan aiki, to ka ba da kanka wajen aikin alkhairi da taimakekeniya a cikin al'ummarka da kuma hidimar addininka. Ka ba da gudumawanka. Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka, wannan samartaka da kai a me ka kare shi? Sai ka ce a hidimar addini da taimakon jama'a ka kare, kaga aika ci jarrabawarka. Idan kuma waɗannan shekaru, wannan lokaci ka karar da shi ne akan abinda ba zai amfane ka ba, ba zai amfani al'ummarka ba, ba zai amfani addininka ba, to kaga ka cutar da kanka a ranar haɗuwarka da Allah, don Allah ba zai barka ba. Kamar yadda malam ya ambata, duk wani annabi da aka ɗaga, manzo da aka ɗaga, za ka samu matasa su ne mataimakansa. Kar ka ƙare waɗannan shekaru a shaye-shaye, ka zalunci kanka. Ba ka yi daidai wa kanka ba, ba ka yi daidai wa iyayenka ba, ba ka yi daidai ma 'ya'yan da za ka haifa nan gaba ba, baka yi daidai ma al'ummarka ba, kuma baka yi daidai ma addininka ba, domin dukkansu suna bukatan wannan lokaci naka su ma ya zama amfani gare su. 'Yan uwana, abubuwan da kuke ji ku tsaya ku yi nazari a kansu. Abubuwan da ake gaya muku ku tsaya ku yi nazari a kansu. Ku yi wa kanku nasiha, ku yi wa kanku faɗa, ku bi hanyar da ta dace, ku rabu da hanyar da ba ta dace ba. Ba a taɓa wani mutum a rayuwa da ya sa harkar neman mata a gaba gare shi kuma ya yi nasara ba. Ba a taɓa yi ba. Yaushe za ka gama? Shekaran jiya ka yi alfasha, amma yau akwai sha'awar a ranka. Yau ɗin idan ka yi an gama kenan? To yaushe zai ƙare? Shekara nawa ka yi a cikin wannan? Idan ganin tsiraici ne ka gani, ka sake gani, ka sake gani, to yaushe za ka gama? Yaushe za ka gama? Alam ya'ni lillazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce yanzu masu imani lokaci bai yi ba
zukatanku ya rusuna ma'ambaton Allah, wannan barnan bai kamata ka daina ba. Yaushe za ka daina din? Yaushe ne lokacin dainawa? Dole sai ka fi karfin zuciyarka ka nemi taimakon Allah. Duk abin da kake nema ta hanyar haram waye ishe shi? Idan ɗan sane ne duk shekarun da ya yi yana yanke aljihun mutane, kudin ya ishe shi. To yaushe za ka ƙoshi? Yaushe za ka gama? Me yasa ba za ka bari ba? Idan shaye-shaye ne, lokacin da ka ɗauka kana shaye-shayen me ya ƙulla maka? Wata riba ka ci? Kuma yaushe ka